A masu kallon mu a yau assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan gida namu na Kawu Sumaila News Media Source. Kamar yadda kuka sani, dama mun ce za mu kawo muku ziyara a ɓangarori da dama ta inda mai girma sanata ke gudanar da aikinsa, kuma mun ce akwai manya-manyan injiniyoyi musamman ma a ɓangaren aikinsa da ake yi na gine-gine, wadda mun kasance muna bibiyar lamuran kuma mu zo mu haska muku a gani a zahiri. Kamar yadda kuka sani, dama mun ce za mu yi alkawarin mu yau ya cika. Mun zo mu Gaya, Allah ya kawo mu cikin garin Gaya wanda yake bangaren Kano South Senatorial, inda represented by distinguished Senator S.A. Kawu Sumaila. A yau mun kawo muku ziyara cikin wata makaranta da ake cewa Government Science College da ke Gaya, wanda makaranta ce ina tunanin kamar na maza ne ko? An ba da wasu blocks da ake ginawa. A halin yanzu mun zo mun samu ana foundation, sannan ana casting na roduna a wannan wurin, kuma duba da yanayin damuna, amma a hakan ba a dakata da aikin ba. August ba? Mun kuma samu jajirtattun ma'aikata ƙwararru tare da laborori da manya-manyan injiniyoyi. Daga ciki akwai wayanda aka bawa kula da wannan wurare, wanda suke lura da yanayin supervisoring da yadda aiki yake tafiya. Mun haɗu da akwai injiniya kuma mai amana, wanda suke lura daga cikin amanan da mai girma sanata ya ɗauka ya bayar, duk da bayanan sun kasance wakilai ne masu lura da shige da fice da kuma yanayin yadda aiki yake gudana. Kuma su ne injiniyoyi wanda suke lura da yanayin yadda aiki yake tafiya straight forward, ba tare da an samu wani tasgaro ko matsala ba. Kuma a halin yanzu muna tare da Malam Bash, injiniya ne da yake lura da wannan ayyuka a wannan, kusan za a ce nauyin abun yana hannunsa a halin yanzu da muka zo muka samu. Saboda haka muna so mu dan tattauna da shi Bash, sannan kuma mu ji yaya yanayin abubuwan, ya aikin yadda yake tafiya, kuma wani irin karfin gwiwa da kwarin gwiwa suka samu daga wayanda suka kawo wannan kwangila, har ma ta kai ga yau kwangilan nan ta kasance amanan an danka a hannunsu suna lura da shi. Assalamu alaikum. Malam Bash, to me zaka ce? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, sunana Bash, ni ne jagora a wannan lokaci wanda ke kula da wannan aikin. Gaskiya ne. To babu abin da za mu ce ga mai girma sanata, sai dai Allah ya kara girma, saboda duk abin da muke nema a wannan aikin na goyon baya ta fuskan kuɗi da duk abin da ya kamata ana ba mu, kuma insha Allah mu ma ba za mu ba da kunya ba. Duk abin da ya kamata mu yi a wannan aikin za mu yi, bakin rai bakin fama, don ganin cewa mun sauke nauyin da Allah ya tsora mana, sa'an nan mai girma dan majalisa ya tsora mana. Gaskiya ne. To Oga Bash, na ga ana ruwa, na yi mamaki, na iyo sobe ɗin da na zo na ga ana ruwa, ko zan same ku ko ba aiki ko ana aiki, ko sai na ga dukanku kamar ma ku ba ku damu da ruwan da ake ba. Yanayin tsari ne na aiki, shugabannin sun ba mu umarnin wannan aikin ana son shi da gaggawa, kuma a yi shi yadda ya kamata, shi yasa ruwan bai hana min aiki ba. To kun ji yanayin jajircewar ayyukan da aka bada masu quality a Kano Sound a ƙaramar hukumar Gaya. Malam Yahaya, ga Oga Bash abin da yake faɗa. To kamar yadda Oga Bash yake cewa, wannan aiki ne wadda an ce tabbas a yi shi babu dakatawa, komin ruwa komin rintsi sai an samu an ga an kammala wannan aikin, a sakamakon yadda shi mai girma dan majalisa ya tsaya, shi ma ya rike amana, jajirce, kuma ya nemo su kamar injiniya Oga Bash, su ma ya ba su amana kuma suka jajirce, kamar yadda muka same shi a wannan waje, tunda a halin yanzu dai ruwa aka yi aka ɗauke. Kun gama a jike. Cewa tun da safe, kamar yadda kuka ga zo mun dan haska wurin, mun yi shooting din wurin, mun zo mun samu wajen a jike yake ba yadda yake, amma a hakan ana nan ana aiki kuma ana lura da shi yadda ya dace. To Malam Bash, muna godiya da irin yanayin yadda aka rike amana na mai girma sanata, kuma ake lura da aiki yake tafiya yadda ya dace. Kamar yadda muka ga an fara casting na roduna, kayan aiki tukunna yanzu aka fara kawowa, ko kuma already kayan aiki dama an riga da an samar da su, kawai kawo su ake. To jama'a, ana gaya muku komai da komai an riga da an ajiye musu. Kuɗi ba matsalar su bane, sannan kayan aiki ba matsalar su bane. Ana yin aikin nan ɗaya bayan ɗaya, zuwa wani lokaci za ku ga mun ƙara dawowa gurin nan, duk da akwai gurin da aka ƙi gyara, kamar irin wa'annan
aka sabon wa'annan kwanukan aka cire su aka gyara su ake renew ɗinsu daga cikin wa'annan ayyukan in aka haɗa. To sannan akwai ɗan uwan wannan ya ce a can tsallake mu za mu je mu gan shi ku ga yanayin ayyukan da ake kun gani a zahiri mun faɗa mai faɗa da cikawa kawu mai faɗa da cikawa mu gani a zahiri. To kaman yanzu man bash kaman yadda muka zo muka kawo ziyara a wannan wuri kuma muka ɗauki abin da muka gani kamar yadda muka kawo ziyara muka yi supervisorin din wannan kuma za mu ɗora a media kamar yadda kowa ya sani. To shin akwai wayanda suke iya kawo supervisorin kamar wayanda suke wakiltan wannan bangare daga bangaren dan majalisa suke zuwa suke duba wannan aiki yana tafiya ko kuma kawai tun da aka bada aikin nan haka yake? Muna so mu ji daga gare ka. Na yi mamakin ma yanayin yadda suke zuwa kamar ba ƙaƙƙautawa saboda ganin cewa duk abin da ake ana yin yadda ya kamata shine ko da zuwan ku ban yi mamaki ba saboda wasu sun zo a baya kafin. Saboda ka san yanayin abin da ya shafi aiki da ya shafi siyasa majority zaka ga an ɗauka an bayar ne amma ba a bibiya ana supervisoring domin a tabbatar da cewa abin da aka bayar din an yi. Gaskiya suna zuwa kuma zuwan da suke yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ganin cewa mun yi abin da ya dace in ma kai abin da bai dace ba kowanne zai zo ya gani na maka cewa ba haka bane. To masu kallon mu kaɗan dai daga cikin ayyukan da mai girma sanata SA Kawu Sumaila yake yi kenan represent by Senator South Kano South ba. To saboda haka muna tabbatar muku da cewa in Allah ya da duk aikin da mai girma sanata ya resign ya rubuta ya sa hannu ya buga stamping akan cewa lallai za a yi shi da yardan Allah za su gama a wajen. Kuma insha Allah za mu bibiye ku za mu kawo muku kamar yadda muke tare da mai amana wanda dan majalisa mai wakiltan Gaya ya ɗauka ya bawa shi Oga Bash muka samu a halin yanzu yake lura da wannan aiki a hannunsa. Saboda haka muna fatan cewa za ku ci gaba da yi wa mai girma sanata addu'a wannan aiki da yake Allah ya taimake shi Allah kuma ya haskaka lamura sannan wayanda aka bawa amana Allah ya ƙara ba su ƙarfin imani da riƙe amana yadda ya dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a assalamu alaikum, sannunku da aiki, da fatan aiki yana tafiya yadda ya dace. Kamar yadda mai girma sanata ya ba da wannan kwangila wasu kuma daga cikin wakilai tun daga kan dan majalisa mai wakiltan Gaya da aikin nan ya biyo daga gare shi sannan kuma yanayi manya-manyan injiniyoyi kamar su Oga Bash da muka samu muka tattauna da shi a wannan waje ana gudanar da aiki yadda ya dace sannan kuma aiki ana sa mai kayan aiki yadda ya dace kamar yadda muka ga yadda ake juya siminti yadda ya dace kuma akwai manya-manyan ƙwararrun leburori wadda suke gudanar da wannan aiki su ma ba kama kafan yaro kamar yadda muka gani jajircewansu ya kai ga ruwan sama ake yi amma kowa ya fito wajen aiki duba da yanayin yadda aiki yake tafiya a hannun 'yan kwangila wadda aka bawa suna yin aiki yadda ya dace domin ba wanda zai zo ya aiki kuma ya san aiki baya tafiya daidai tun daga kan wakilan aiki na sama har kuma wayanda suka biyo na ƙasa gobe ma ya dawo duba da yanayin yadda kaga ma'aikata suna aiki a wannan wajen kai daga gani ka san cewa aiki yana tafiya yadda ya dace. To da Allah a cikin ku ko akwai wanda zai dan gaya mana yaya yanayin aikin na yadda yake tafiya a matsayin yadda ake gudanarwa kuma yadda wakilan wannan waje tun daga kan dan majalisa mai wakilta zuwa su kan Oga Bash kamar yadda muka yi hira da Oga Bash ko akwai wani wanda zai zo ya dan tofa albarkacin bakinsa muna saurara. Assalamu alaikum, barka da aiki a ayyuka lafiya kalau samson lafiya lau. To kamar yadda wannan aiki dan shigo kamar yadda wannan aiki yake tafiya kamar yadda muka gani kuma yadda muka same ku ana ruwa amma kuna wannan aiki ba ku fasa ba don Allah kamar yadda kuke gani media ce take kallon ka kuma kowa da kowa kuma wannan aiki mai girma sanata muke yi wa kuma muna yi ne domin ci gaban mu don ci gaban garin mu da kuma 'ya'yanmu da ƙannenmu da kuma yayinmu duka. To wannan aiki me zaka ce game da yadda ake shugabantan ku kuke wannan aiki ana ruwa ma kuma muka ga kun